Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Yau zan nuna yadda za ka kare Instagram daga hackers. A yau miliyoyin mutane suna rasa account ɗinsu ta hanyar masu kutse. Saboda wannan dalilin Instagram sun kawo wani sabon tsari da zai taimaka masu amfani da manhajar don tsare account ɗinsu da wasu lambobin sirri da suke turuma mai amfani da Instagram. Amma kafin mu je, muna so da ku nuna subscribe, like da share mun kudi. Da farko mutum zai je ya nemo Instagram shi, misali gashi anan, yanzu ga nawa anan, sai in jira shi kawai gashi a haka. So yana kawo ka a wannan fuskar, misali gashi anan za ka ga zabuka ga su anan ƙasa, zabuka guda 5. za ka zo a wannan na ƙarshen gashi anan wurin profile, shine profile naka, sai ka taba. Kana taba shi gashi, kana taba shi za ka ga ana inda aka sa security. Kana zuwa wurin security sai ka taba. Kana taba wurin security da ya bude ma za ka ga zabuka anan, za ka ga two factor authentication. So wayannan two factor authentication su ne za ka zo ka shiga a wurin. Idan ka shiga a wurin za su turo masu lambobi. So yanzu misali gashi anan sai in taba haka. So gashi nan error sai na ko sai dismiss payments, misali bari mu jira shi. Gashi anan misali, gashi anan okay, ban bude data ba yanzu misali gashi anan ban bude data ba yanzu gashi, bari mu jira shi ya bude. So yanzu bari mu dawo ba. So yanzu gashi anan misali, so idan kun kula gashi nan add extra security to your account. So anan misali idan kai wannan babu tin da za a iya sace ma Instagram. So yanzu misali gashi anan sai kai get started, sai ka ji yanzu misali. So yanzu idan kun kula ka wannan fuskar gashi nan sun nuna ka zabi choose your security method. Yanzu ka zabi ta hanyar da za su yi turo ma code, gashi anan ko text message ko kuma application. So yanzu anan ni zan zabi ta text message, gashi nan sun nuna za su turo man code a number na misali. So kusan cewa duk number da ka bude Instagram da shi za a turo ma. Idan ka san ka bude Instagram number ya fadi baya akan line ka, so kana clicking a text a wancan number wanda ya fadi za su tura. So idan ka san cewa number da ka bude Instagram baya akan wayanka, to ku kai sun turo code din kai ba za ka gani ba. Amma koda ba a cikin a wayan ka dauke shi kasa a karamin waya zai yi amfani. So amma in dai har line yana aje to shine ba zai ba. Amma koda yana a wata waya ne da kasa za su tura, su anan za ka zo ka saka. So idan ka saka wayannan codes din, so duk lokacin da za ka je misali ka canza waya, za ka saka sabon account ɗinka na Instagram, za su buƙaci ka sa wayannan codes din. So da zarin ka saka su shikenan za su bari ka bude. So yanzu misali mu je gashi anan, yanzu gashi nan sun nuna za su turo man nambobi guda 6 akan wannan number nawa. Gashi nan ƙarshe wannan number na ne, gashi nan misali. So yanzu in kun kula ga ma nambobin nan, yanzu misali bari in je in yi minimizing, in ji dauko su misali gashi anan, sai in shiga yanzu misali gashi anan. In kun kula ga su anan misali, bari in copy din su misali gashi anan, gashi nan. To yanzu gashi nan na yi pasting nasu. Yanzu misali gashi nan sai yi next. Yawwa, so in kun kula gashi nan confirm, gashi nan yanzu ya yi komai. So gashi nan misali, gashi nan sun nuna za su turo man codes duk lokacin da na yi kokarin in yi login akan wayana, ko kuma idan wani ya yi login wanda ba su aminta da shi ba, za su buƙaci a turo code. So misali idan kai haka mutum babu yadda zai yi sace ma account, domin kura da ya ji login za su buƙaci za a turo sai ya sa wayannan code din. To da zarin bai sa su ba za su iya bari mutum ya yi login ba. So ta wannan hanyar za ka bi hakare account ɗinka daga masu kutse ko kuma hackers. Yanzu misali gashi anan sai kai don gashi nan, yanzu misali recovery code gashi nan misali, gashi nan
yanzu gashi nan misali wa'annan shine recovery code dina. Gashi misali gashi anan ne, gashi nan if you lose your phone or cannot receive a code by text or an authentication. Gashi nan wa'annan sune recovery codes na. Yanzu karshen shirin mu na yau kenan. Mun gode, sai an jima. Yanzu gashi nan sun riga sun turo man da su misali. Gashi nan haka za ka yi kaji haka da account ɗinka daga hackers ko masu kutse. Yanzu karshen shirin mu na yau kenan. Mun gode, sai an jima misali.